Amin fuhadi hubbala ila watanami Wedade ma'amil hasmi yal mufakami alaikum ya jama'atul muslimin wal muslimat to alhamdulillah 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 tazan tarko ma na makan su kam da ta fini to konyuri nitin nan gwalori insha Allah rabbi concern muslim association yala nan fikshi ban ya zangi you know tafsiya ayi north east region man purgun lo ma na bu shildin ba cherponi chen zan zan lahal chen tagba bun purgu na panduri sakugu na soni gambaga to mtm mobile number da ma anan tom sikri ma zuma na ma anan ya 0246458668 to mobile number din lo ma na su kan pangu manga ka usun sun bi tafsir ma puni to sur da bc ko kparba shukur bc afadma limama dama balila da tankan su ma za ta puni limama afadma bi afun banin kokari na tasu funu fongo fongo jingara ka suwa ta fulami usun sun ka abet yanta shi ma puni ma na su kan pa mu manga yemita afadma diar fi sabilillah ma yen yala honna bal muaz bi ta mtm bal namba wa puni ke ku yon fa lillahi alhamdu an yal anan pana bi ta afadma yi zanga ta yal anan pana pu ga non wa ka tamar ta ko yuru chu pu go na ta na lori ta banna yiri ngonya abdullahi mahmid shirga na bahgo ngonu kwamba yonu kwambar bandu mana su maka ta banyo vurgo alli shakam nu shakam dunya ya ngunzu ngundu mana nsomba alhaji dr mahmud bawo my vice president of the republic of ghana na wancha ke labgo president na wancha ke labgo president na wancha ke labgo president e nyela ngom bizantam ba ka shungu musu za chapu nangba yindu ya ngunzu ngundu mana nsomi tuturwa na insha allah rabbi tamari miri nyu pam ka gara musu na mari miri nyu na wancha ke labgo president na nsomi na nsomi a'udhu billahi minash shaitanir rajim قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وشفيع المذنبين وقائد المرجلين سيدنا ونبينا محمد عليه صلوات رب العالمين اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين تلمنا زنانة تتكرمو دنيا دروس رمضانية نولربون كرمو المدارسة القرآن كم بلا نبع سليم ونبتلك مبهتي tawanda kan banza da fanya larba wadama wanda kan kala ta'abbud amatan kan kala ta'abbudan kagalanya ciyaran da tatini to bangsa ta ba mushile na ngon bura na tsani na ngon bura to ashila na wanda yan tati na wanda yan ta qur'ani karmo na wanda yan ta ibada alhamdulillah so sama ta sakinan ta zan Allah subhanallahi wa man ahsanu min Allah sibaba na adin shi bin yanya manyelanwa kami ko tiyan yan fashe ka banu ayatu ashe kan na funu won yala adli lala adini ma to tun dinno musun su da adini sibu ga Allah na won won shibula sibu yan kuma irin ba shibu ne da zuwa bonin sib dai kuma irin ba za mu shirin dai mu shaka kaga canje kala shaha kan ga bonin sibu ga sibu ga Allah din na won shi ni won na won ko mu la danan garu bun she kam za dan ya shibu oto na wanza boli yusha kanin ye yuri amma imama ngon boli yusha ti mutun yala ya kaza tinya ya kaza la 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 wato millata abikum ibrahim huwa sammakum muslimin min qabl na won botula muslim da ma amma yala yahudu manyala ya kaza mboyuanti ya manga e ala ya ko bena ma de sibgata allah wato dinul islam kan ya adin manne wa man ahsan won yan shibunka bunu ma jashi ma tala amfanu bana wona ahsan amma wa nahnu lahu abidun tur muslim da ma abiduna lahu tankum lan na wuta gemu tuben zan son passe to nam kul azhajuna na billahi wa huwa rabbuna wa rabbukum mai ta kono kunu kunu hudan aw nasara ta tadu kama ayati ko ban fita nanun la kunu hudan aw nasara ta tadu won bonu ya sai sun won labgan ya kaza katumiyani tidinon bin kayene dinon bin kanyan boshiya na wuyata na bosun ba atuhajunana atuhajunana ah ya matan nan gwanki min muhajjat ya matan nan gwanki ni kaciye nan wa kai bai nan wa fillahi aidan kan nan dul gudajiya atuhajunana fillah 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 lima kullu la'i allahu kamai dul bakin yanga naka kanya wasal tanne to yanta kala tarqiq tarqiq la tufaham fillah fillah to yin bakumi ifose mani yani mi qur'ani fillah kan law amma dai hunaka yuradu minka tarqiq turakkak la tufaham fillah atuhajunana fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum ibayna fillah fillah la imaka yannanka fillah lu mushila ni la ya ba'da fatha aw ba'da dum tufahimu allah in yaka lamma ga ya allah maka ki yaji longo ntaka piago allah allah to ashe iyan kan bismillah ne bismillahir rahmanir rahim mo mi qur'an bon yo mi qur'an ifosun ne bismillahir rahman kasm mim mim kasra bada lafz al-jalala wa tufahimha ma as-sabab wa ma ad-dalil bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin la illon pargo ne tihagu kasra bayan kasra ka allah ukena ka fa qiraatul mujawwada bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin bawa atuhajunana fillah fa kasran kana poi ga lawo kana ime ne fillah atuhajunana fillah la madha taqul qul atuhajunana fillah sahih fillah to yanda to abi la karmu to abi la class ne fa titi bi qur'an la gorne me tafsirin to za sake labla karmu kan zona so to ka tiyar ta ba so to man qur'an amma yimi shilma lin yunfiqu sa'ati min sa'ati kwai manka idan ta wamba bodde alhamdulillah ya marmana nan ngopini muhammad bosun ba
won bonu nan ya won yen won mang ne bi won bonu lab gna won na won dul so ya kaza ka tamiye ne ah yinde bu ni zan suru sur siratul mustaqim ni ni ne shi won ka tamar nan gwan fi ne ko atuha juna na fillah nan gwan fi ka tamar tin yarma yamar man nan ke ma fillah zan ko na won da ji ya wa huwa rabbuna wa rabbukum ta dugman la ya dugman la dumatari al ubudiyya wa uluhiyya tsaya sake min amade ubudiyya tige mu kake mun shi kuma kanka to waltawa shi bazan shi bun fasa una wanzu go ka shi mun fiyanu fankan sam amma dai rububiyya tsaya sake min na won nam sa zo na won mun busu busu ma ga shi halin qur'an ko so bin yanti nan gban nam ya kaza to banko gena bu shi wa za so na ji yan bugurum nam san bana bi won nan ci shi la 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 amma lu kuma nan yake wallahi halaka samatu wallahi won nam sa zo won nam tin won nan da dandama sana minan ta kyalen yin numana wone uluhiyya rububiyya won ta taka tidira sana to yin ta kyalen numana wone rububiyya to ta za sake bulun tin ne rububiyya ma won na won tarte won namti amma dai uluhiyya ta za sake banan won yan na so tin yangi kanka to ha junana mo nan an won bene she mun zan she san fashi she mun ku za sake wato bon yana isa ibn allah na umma bina mari gomar na umfi umar biya wato bima ba min wanku yashin lalan ya bima binan to ni ba faru bai ga allah mi dila ba faru zugo tuna ne umar bima bima ga yalabun ba gonyala gonyala gona won allah yahudun gona ne wa qalat yahud uzairu ibn allah bon mun wa yashin fun kan sam dariyun madiyun mangul yashin kanin da koyan bin bintan jukarin na wato da fun kan la madiyun kabo mun yana tis ne ko gambe ne wato zuci kento ba wasat banya bandam ya wasat finnas bandam ko zana yimbu ba bu bulgi ba ko yala susu ne ne bo na ba mo yana na won kan samsam ba mo yana na won biya na ma shebu yana faso zugo to tuban ko yana la ilaha illa allah kuntum ayukum wa kadhalika ja'alnakum ummatan yanda ji la musulma wasata yabulgi no dirgo yakubila susu ne atuhajunana yamatan nan banki ni fillahi ay fi sha'nillahi fi wadaniyati wa huwa rabbuna wa rabbukum tudugman la won tataka tidira won tri yagba won nam tataka tirti rabbukum wa ilahuna bin watasa uluhiyya wa rububiyya kana nan tasa rububiyya wana wa ilahuna wa ilahukum na'am wa lana a'maluna wa lakum a'malukum tudugman la fi rububiyya tudugman la ku tataka tidira bun shelak kam dunya dadam rahama bi sudu an bin mazum dunya ngazu wana to ku wana to bundir wana to wusu wana to dalashin wana to yamma da shi wana rububiyya ubutamul tiyala wa ma kana rabbuka nasiyan amma dai wa ilahuna wa ilahukum na'am wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum amma dai titum tutuma tazayila yirgin na ma tutuma biyan yayinbu titum tutuma lana ayyashin za lana tarma wa lakum baytum yatuma ayyashin za lakum na'am wa nahnu lahu mukhlisun amma tuma tun guza layinbu ihlas mulisun لجت كيف بون المسلم امه وسط مخلصون اخلاص في العمل اخلاص في العقيده والاخلاص في العباده العقيده فوني ايزم بونتو فرتا كان يين ناوين الى ان عباده كلاي اي يتو اين واتو قران ني وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين كجمما ندي يحل bojeng ma yan yisla samarat an fam bona al ihlas ihlas bi jeng ma to anya jeng man yin zayin fela jeng ne kan ntina ne lada ki yina ne tale yan mala sara kan ba mala sara kan ti mar lada ki mar tale bozu fa'atuhu ihlasan lillah ne ma kai to asha kar in sunu fasla na wazu kan ti sai man nan domin to asha zugo in nillam zugo beriya zugo sarayina ma ba shi yake salama garan salama mai kashin da wannan unsa ne lalan yana lore kullu ibadat tsira wannan na lub kabun biyal ma bai kan yi armani ala al ihlas innan ka bazo kin kuma al illa bazo kin kuma in ka na wun zugbe in ga to ashahada fi zugo to biran yan gulga na wun gina ba ashe to ban ku zuwa shema za ta zanyar musulmin gogwa za sake
mole sun kana umbura kata kaje ngumba kubura yamma gishiri gine ngumba to tamma din yana wannan nawon zugo in balladan duma nawon sane zuka qur'ani oya ta wa nahnu lahu muhlisun wa rabbu minni wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum tuza duguman la amma di tutuma dajiya yamma ya tuma ka tuma tutuma tutuma fun ma wala ihlas tuma ma fun sheka ihlas bane wa nahnu lahu muslim muhlisun tumna tan ganti yalla kam akida funi wana ibada funi wana akida bilad min yalad bushe dan yake tumna tuma hadha hul akida ashe akida kan akida huwa al-asas fil bina akida kan yan yibr zant miya kam yin ya miya adina funi yiku mi kan yibr kan titamira funi yiku ton ton miya sheka akida ma bi ni ka miya ma bi yibra bi ni to akida yan yibri al-amal bi anwa'iha am bin ya bina an yan misi misal ka kata sakulu lana amaluna tumatatuma katatumna walakum a'malukum kai gumar yatuman tumna wa nahnu lahu muslimun mukhlishun amma tan zani didin tan wana wone ta yalkan funin fil aqida wa fil ibada am taquluna inna ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbaqa kanu hudan aw nasara biye yayyatini yayyatu afuni yan bulbu sun zala yaran yabune bun sun za yahudu da bun be banu isra'ila bin ba luka yayyatini ban watan kalshi ba za saki ne yafunun labewa ba saka yahudan ki fili ba saka dole dole fili am taquluna yayyatini inna ibrahim wa isma'il ni isma'il wa ishaq ni ishaq wata ban wanda za saki ba za saki ban yala bandan bulso ubisinla ibrahim da isma'il ni ishaq kai sak mun du'a yaqub kai aku mun du'a yusuf ne ban kan za sake asbat to kai nan pakin yan ban wana ban zan yala hud kanu hudan aw nasara yamar ban tuta antar yamman na ban zan zan ban tuban ban ban yala nasara ba za ke ban yala bayari ka ban ban yala yahuda wadama lalaka yatta su'al am taquluna kul a'antum a'lamu am illa kai yan busha na wan busurwa yarin le mi be nawo mi yarin mi ngar nawo ni na on bizan manta so kai ma manta yan manga wa man azlamu mimma katama shahadatan indahu min Allah qat an al alim wal alim huwa Allah nawo mi do yin wannan mu sheka afala ya'lam man halaka wala tif wani miti wani namti wani yan wizuma wani yala ya kaza mun yan zanta ti aqidan ihlas ban wani yin yaswa to kai zan manta yan wani yala yahuda wadin wa antum alam amilla yarin min garna woni wa man azlamu mun ji mun zalin sun yaru manga tuffa min man katama shahadatan indahu min Allah mun su asheda na wusa ne bai ne kiyanta di shira to asha ka ya to alka bai ne kiyanta di shira zanyi da ke gutune sai kai biyoti ne ki takaya to ama ibi male wato ya to anan to jaka fukun su ma takai di zalin sai idi man zalin si sai yin azaba ike ka fukum su takke jimshe da makan da yin shi sannan ka sarkatu mai bai ban bayan kar sare mashi man azlam wani ju man zalin ta fani musamman su asheda indahu usani ka kamiyala na usani sheda kuraji ka ta takseda ma ya ni falalan la imma kun wanda kan biyo rabinya biyo kun inda bin katken yin lalashi da ma inji ka daban ni di man zalin si ila ansa an bi su go wama Allahu bi ghafilin amma ta'malu bon shele nan ma adoni na mun fam wantam na bon shele kam da damin wantum balistan dole ka guri biyo kiyama sai sai kina ka karma ulsi she da bua ka baji tilam yangana am kuntum shuhada id hadara ya'qub al maut ya rabiyani ya rabiyan tumsha id hadara ya'qub al maut tamsha na yakun wanda ci an kane kara Allah mu bisin da turba wasiya na kan baka ya tabaya to ashe an yanga ma banyan bubiya to ashe la ya rabiyan da sa is qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qala ya lu bisma za sake ami man kenwa bayan ban funtu wasiya wa wasa biha ibrahim banihi wa yaqub ehe ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun
baza nan malan yo vengia kapan ba bc panma yeto ashidin ya adini yeto kana maro alafia wato bani e bc ni fu abun be banyin la ni de keba pangu sha san ba san shirka amma di almuhim tam shan yinten ke duniya yin ne mu pangu domin illa su pangu la ken zan pamba ka ken to zo poi ka namar alafian be ni wasa ibrahim biha banihi kai wai aqubu wasa banihi baza yata ba bc ya bani ya bc inna allah safa lakum ad-dina na woni yisa adini magnin zantiya ya kwan yan manga falata mutu ya mulka yi tunin ke karfala yin musun da ba wato so min hukum dari ina wasu alabu na fam al maut wa makanihi wa zamanihi kum wasu akan kake yi yani ki yanki wasu akan ne sa hakan ki yanki wasu azane duk wala ta mutuna yana fi karfala yin mana ya gumi adini kirkiri ya shanyin ci yanki kin yan musulmi sashen yankan yake musulmi wala tamutuna illa wa antum muslim wanza yato ashan bazanir bayi wanza yato ashan fam ba bisin bayi an sallah foi ka wanda mun yobiyan jiya mara lafiya tamsha ya akum wanti ba hukum doro am kuntu shuhada yana ji sheda har yana ji shira mari at-taura funi ingila funi bato asan wani shi tamsha din atan kan nabi yakubu yanki zuka bunu ko al-muhtadir muhtadir muhtadir tamshan wanda ce yankani isqala li banihi ma ta'buduna min ba'di warayilu bisma warabus bisma ma ta'buduna min ba'di amin yanga bokayen yim amin yanga ma uyana man ta'budu uyana man bashaka ba hankali kenaga baban nan bana ko kaka ga nan ma bokayen yim uyan tesla ba hankalin ya kalu ni ne bazan wai yaqub tuba tufin mala soti yin gin fasi ila gripe dugma ma wa ilaha abaika ibadin ni ya den dugma abaika o ya den bewa funi nu ba fadama nu ba mama nga kul amba za sake mugul aba wa ilaha aba ibadin dugma zukati na rabbana ighfir lana wa liwalidina wa liwalidina in wa liwalidina to ibadin ni ya den zan cansa amma yana wali walidaina to ibani makokoke ibole akfila na wali walidaina ibani makokwa amma lugaiti yake wali walidina mbadma yadma yadin yadma walidina iko taka kasra ma kafur yadma na badan za sake amma yana wali walidaina musanna katira banna makokwa wato yini bako yini bani makokoka yimmi da mutuka doma za ambe ne addu'a tulaka ciyai ka ciyan kan kawa abaina abawaina wa banu man la amma abaina na'budu ilahaka wa ilahi wa ilaha abaika tiyangile idugmala wanyan dumana wone iyadan dugma ibadan dugma wanyan wone ilahan wahidan na'am wa nahnu lahu muslimun duma ganga so kan pa uzeru kani isa kani ilahan wahidan na ganga wa nahnu lahu muslimun tun za sake binya musulma wato ibantin ya ta kowa ne ban wala hanyar yahudu na sarama kuntum shuhada zuka na am kuntum eh aslamu mimma katama shahadatan indahu min Allah yaza witness la yato amma ka bayyale banda pan pan shi shi kai akum zanzuru shan to bi ka bayyana ban ban mi adin shan fasalan musulma musulun sun yi bada dini zuna kai yasu alalla wasiyama in su alalla shedama kaya ne kunu hudan au nasara ta tadu mun mun labge na wunra bi adini manzo wala gun yahuda wala sa wato yasu ala sheda yakub da biye lalan tubisi ibrahim da biye lalan tubisi kaula kai mi aka su'a sheda sheda su abun yala yato abiyo kan yala zulmi kaba'ira annabi yato yato ashe mu shedi dan yan fen ro bugum into asiri katul nafs da dan nan bukuwa dukkan nan wanti yan yalwa shahadatu zu nu duni ukin nan waka katu asira an kan ubu vila kan yazul ka bayi kan tonan nan rubun ne wanti fa wa shahadatu qaulun zur wa shahadatu zur udwani jin kan ala wa qaulun zur wa shahadatu zur shedan zur taka sheda bi inda da ka she miki ta kalala ko ban wa kalala ka ya da yaqub sane bi ibrahim sane baza kwa bisma ka wani musulmi wala tamutuna illa wa antum muslim kaula kai kin yazuna yan bayan la yahud am taquluna inna ibrahim wa isma'il kanu huda aw nasara kai tana ibrahim dan yala jiu kai yahudi isab wa isab isma'il baza bayan yala jiu sun dan yaba yahuda wadum dan yaka lalaka yatta
yani mingar na awuni na won bitbala la yuri kayan da dishe da sha tawrafun la yadi yan manzualin si wa man azlamu munin ji manzual sun yaru manga kana da dadin cuta domin in yata shin ma bandai bayna bangbanan dole yan manuma imam ajiri shi da mai ta shi da ma yan kisa na bubbo mu ma idi manzualin si kada ni ruzu asan basa amma ya bamma wallahu bigafilin amma ta'malun mushil kam yan ma na won falan won tamna wa ma kana rubuka nasiyan wato ko bata tuza suke labari ipo sheda yin tamkalala awne eh hal qur'an kwasu ba ni wala yajri mannakum shana'anu qaumi da dam domin yin wanki ta yi buru mu babburi zuku yan man zan ki za su kai fitu yan ala an la ta'dilu aidilu ki za ibzan wa yaman tu domi yaban ya asan zugu in no kan dultin to zugu biyo da yin ma tumin yan man na ma yan kai yan man ne bata da men boge to ashila bashir boke yalla ba na wanzu ganin wan bisu makar takkan da takke ya ban ne buru la domin yayi to ayan man zan ko daji ya yauda wa dama yayi abin male Ibrahim bin Azman nan wasiya kai di sheda kai Yakub kenan nan wasiya nan kai di sheda kada ta gabi su Allah sake mulanta ba zan yin Yahuda wa dama wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun wa tuma na'un falan wayan tama on yayi asamne tilka ummatun qad khalat bangala ban tuma kada to azurwa banu Isra'ila ban da mar harshe shi kada to azur ma ba mun canya kada khalat ba canya laha na'am laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum banna ne to a shekarun ya alkhairi laha bai fa ban yirin wannan hausa ne wa lakum ma kasabtum ibn biya zamanin annabi zamanin yahudawa dama bai ban kullun za yayi taktun shi zai taktun su ma kabatum batuma ma ta wa lakum ma kasabtum ibn din ne ya taktun tu bila lakum bi bila di biya lakum ya din ne don shawai laha ma kasabtu wa alaiha maktasabat yatuntu suma laha yazugsumulla wa alaiha yamila tunatun birtali alaiha yazugni abiyan faso ayin fala yarma farq baina laha wa alaiha lam na ala azani la huruf rajar amma kuma to asl alheri to aka kuma to asl yato abi yato abi yato na'am wala tusaluna amma kamu ya'malu subiyan bose ban be zamanu bonda boka bonma bonda ce ka wannan wanwa wala taziru waziratun wizra uhra la tu basa wa la yusaluna batabiyan busu ba yatuma wala tusaluna bambiyan busu yayin ba yayin be zaman nu amma kanu ya'malun bananan yato ashila sokam la malo hirbi okiyama na'am sayaqulu sufaha minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha to hanu zan yahudu wannan sar ba yato annalla sufaa minan nasi tasagarka pas illa man safiha nafsuhu illa man safiha nafsuhu ka kina fil madi wa man yargabu an wa man yargabu an millati ibrahim illa man safiha nafsa min safiha yasfahu safih safahatun safahatun yallim kanga musafa to mantun ya giru gabulu safihun bai zuwa sufahao sufahao bawa sufa gera fanka boni sufaha to ni gerala sayaqulu tilafin to ga to atun filgo ban yale bayanan yeto an to asema wallahu an qiblatihim ka wallahi ban yanin ka bayan malgai badal kibla ehe an qiblatihim allati kanu alayha banda fusrun kwashe ka wallahi ka wallahi takke banda fana tramil banda biyan maka bara fusun kwala alkibla ka'aba banda fana ko malgam ka baitul maqdis ka tiyan to bashila wayan lamin nama ah ka biyo mulani ayasa wala malam ka baitul maqdis ma wallahu muhammadu ya ne zuna na kanwa biyo na kanwa wato ban kun yala aibi da milla ashe wannan forowa Allah na wone wato ka'aba hajar aswad kurma ka kabukata amma kana wani ta mu an kalifa yin mu ibin to mu asran yin mu asma ibin mu asala kugurma do mai kugurma zo ibu asala kuran wani ne mu asma in mu an kugurma mun zo ke tuma ya fa an al kibla kazan mun sallan fin ta gaba umma da baba mun fil kaba ne fa wallu wujuhakum shatra muslim laysa mahal kada ji ma mun yani fa an biyar ma Allah idan furun wani lungun shi la kanki yan zan tuma
duk bo so dalil bon ta ka bayane duk pan to mu an kuruma be ti ken ci shisin ka bon ce ken ne tin malgan pa alkhibla la e ban sabab din mon ba si an tuba bi o kiyama tuba di aran la be yin wanti en ki kai na tuba on penya bon shele kam idan la yadda ma nan wannan yifuru ma wan ya wan burushe duk dole dalikan ke ko yin nan hal wai ta burin yalin wazo kan dai nan goma dan fatale amma yin bon ni ban kana nan wannan yifuda hali kya gbanwa mar hankalin ya dada mun yarke ni nan ya kaza da toki imamanin tugo hankalin toki nan hal in ta bosa ya kaza ka bo zuke ira ina tunan wa amma fa shi ga ne kun je bin ya lusa ba kai to asha ngwe ni nan ma ya to asha yan fa ya bene kan yi ma dole kana to nan kilka dole ka yi kyan tun sake bosu a ka wuka dole kun kyan dole ko on yeli din jaka muzo ne tulu an ko amma illa sha bi bin yin bin mika dubo ni banka da sahama nan wan burshe ma ni inde ni tugo hankali balin du mana wuni nan mun wakai na boni bonta ke koyin nan ma to tamma wato nifak ke futari kani to ke futari nyu nifak da binin binan ne ban yaliya ni ya muhammad ka bashirti bashirti alka ma wallahum an qiblatihim allati kanu wa alka ban ya nan ka bala an ta alqibla ya sa to yalin ba kullillahi almashriqu walmaghrib wayan ya kwan shi man wonsu bene lillah kawan yanda farshi yanda farlu mushi amfusu nan wonsu bene lillah almashriq lillah walmaghrib lillah alamir wahid wannan furun wani yinni wal mahal mutanawwi'a har ko ne fanu duru ya sa yan lamar gan fa kulillahi almashriq walmaghrib na wonsu mun tan furi wonsu mun tan lure yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wannan turun nan ka tare won buru suwa ko dosi zan kin social kan yaso soro zugo kan yaso social kan don fan wannan na siratin mustaqim la وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكَلَ يَتُوْ عَوَالَ دِبَنْ دِيكُنَ نَاوِ يَنَيَ نَنْغُمْ وَيَنَّمَا تَرْغُمَا اللَّهِ أول شَدَلِي شَانِي إِنْكَكَ وَيَنَّمَا الْحَمْدُ أُبُّ الْشَيَا بِيُوكِيَا مَا وَسَيَّلِيَا تُنَّ دِنَا هُنَ يَنَيَ نَنْغُمَا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لَلَزُغُ كَتَزَغْيَنْ زَالِي جَعَلْنَاكُمْ أَيُّهَا الْمُحَاطَبُونَ أَنَبْدَ الْأُمَّةُ يَتَمَا يَرْمَا kan cika yanye al'umma shi babanya bangara al'umma za wasatan laha ma'ana yani wasata bunatun busun wasatan la wa kala awsatu kala awsatu awsatun yana kamar irin bisun won mar hankali bisi ni babiya an be pune ka baba baba ban baban won be puma ne san shi ka baba mala to ashiya uzan mun ruyun kan fashe ku furga buta yanzu yi mun malsara wato wutan zambu da sheku yele biyo to san kempunun to film da binu wato a gurin wasa maddan wayimna da lakunun ha ce wanda kan ko kepu wanda biso ka biso manzo asigan ba kunun da kana kwanta ba tuban wai maran to tuban bin zaman tore to ba mun fun mi da ka ban ne ta baiti an to sa ta mishi da binu sheku mulitin wato yanda gel so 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 tun da an ke garin ne ka tina ci shirma ci kan ban ban to wala da binu wato ti dan yibo be kana biyoti ne ga tafin bila fuma ne laka kwan kwantawa to zo ka babi wa kala ausatuhum laula wa qala ausatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun ausatuhum ba wa ausatu da fara wanda sun sukuna dana mu mar hankalin wanda so hankali ausatuhum idan ba wa ummatan wasatan da bijan da musha kan ya midil kan to midil ma kan lan to tun mun ya alqmu al'umma shi bangara al'umma za ta ke ibila ne lan midil ma ya kan lan to ba ya tabin hadal mana wato ausat ban waje la ko ka ba mun je ko kai mun je sun sukune yan kai je ma da je sun sukune wasat to bisma ya to ba gba ba shawara ashe ba ban waye nan she ma ke kadima ba to mun ya ran zan ma ba zan ba hankali biyu fetuwan le ba hankali biyu ne bar yau so kake ta zama buna nan furunta ta ba wace an faka bugun di puma za sake fe bugun di puma za sake yin ma wa in bayanu wa inna illa na muhramuna mi inna la daluna ko jan ta yakfu ba ban puma ah ba mun yar fula ah ka ta puma ti lembur gnin bi tumlan banka ne ba don tan yakfu puma ndi bugun ma mai ma ka batu zuma yalba sai yale ya sai ba ko kai ne ya tun yanu ya yayi to ta bara falala taram mudami ne ta ba mi ti ti yankin fun zambu ne muna shaka ka ba zayina ka ta bayi sabila bilan ta ba ka ta zan an man kullu na wanzu ka aluta da shi ne kai yanti ne tiriyal tiriyal suwa
hata da nyala gba bancin mu bi sakin da azama domin ya tahafatu bayan da azama ga rubban ban ban ne zuwa yana ba wasanni ya tahafatu na ya tahafatu to kuma yaro nurin ya ta yato aka kokore yi domin rubban ba wala funun zuwa an la yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin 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 ma ta banda mai ba ya ta mutun nuka tanka nuka miskin ta bi da sunan faramaro zuwar yammar su yarke ga sobban tar ma sobban kenan kenan ba dipu ma amfani to kokotun su tubune to bala hankali wanda to da tuma idan al murad mahal shahid aw satum to tilamna sayku sufa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan lalazu ka tazan yanzali anabda al umma kan al umma shi mai al umma ganna ban fil al ummatu an ba adam azaman hanta fara nabi sa nabi ya ta tabo bi su gutun kan na'am kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas lo sha ko yama yanan yan wushe banya khayra ummat fa wa yanu wa kadhalika ja'alnakum wasatan kasan wayan ni bumwa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin yanyal al umma ganna to zuguzu ka zuwa fadin kinla na musuma ma ngare sun sukunwa ohrijat lin nas kana on yishana da adam nan fune amma yin yesi fadwa hasiye shi zan biya fune ta'muruna bil ma'ruf la shifa bai biya bata dajiya yani yin de ton pana taba ta'muruna bil ma'ruf yin ton pana taba bil ma'ruf zan ku alheri dajiya kai yabi cetta baka pana taba diyan malbi sugo watanhauna watanhauna 'anil ni yan bulgi adini funu biya da tare funu kai shasa taman zadi da kai bai diya la ne kagba na won sunna to imani hazihi yalatan la an dai biye kobr ne to kuntum khayra umma yana garfa kuma amma ta kai kobr ya gwalan fashila an kana won zantati yanda ya sifa din yalai ya mitaba yalan kwana ta ba zan ko sunna dajiya ka tabai to abir dajiya kagba na won sunna iman dajiya kuntum khayra ummatin to yan yana bugun manga al'umma funa ummatan wasatan la lazqata zanaka yan yan al'umma gahanna me ga yashin sukuni yan bazan son patna won zuguna won naganga shebeni na won kan madiyun madiya wa ma yuhlikuna illa dar ban dole mada so shirkani ka ba mun kina ta yin shele bina won bina mari na won shego bina pashi ban she pa na won zugo to kai mun na won ila Allah wahid Allah wahid to ashirin ila kuntum khayra ummi kuntum ummatan wasatan yan yi ne won she banje sun sukuni ya ba bulgunu dirgo ya ba bulgunu za wa yan makana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan ibrahima fa ban wadama on fa ban wadama walakin kana hanifan musliman mun yala muslimin zo yaban bure bayani annabi ibrahim yala yado yake musulunci ta mai yado la amma din ne falala ibrahim mai asin yala muslimin dama na'am litakunu shuhada ala nas bazo kana wace kayan yi annabi al umman ya wasatan litakunu shuhada yake nan talaga shira jirwe da damdama kiyama da tun yanzu shiran ta sokam domin tun kina akhiru zaman ana washe bangar ma za su kimni da al umman da nan da ke takar ma qur'ani fune tun tiyan wucine sun di shiran ta annabi wa dama badal umma mamba domin nan mun fiyin tiyan yede ma ji anami basir tun da mun ya so gujan ya tunawon ya to'a to annabi da al umman yan tiyan tiyan ta qur'ani fune annabi musa wanda yaro ne rushim annabi musa wanda yaro ne rushim annabi imam wanda yaro ne rushim tradi shida na'am wa yakuna ar rasulu alaykum yadi shedan na dira ya dai kiyamar da ran da so kam za shedan da badal umma ka annabi kanta da sheda ya subhanallah annabi yalla sunu ukar mu qur'an tuku ku yalla ya rasulullahi akra wa alaikal qur'ana wa alaikal unzil lan kan qur'an ti nyin ndi arkan tirti ka yene mun gola ngoyam bolan gum ka sosane bolan gum ka sosane ko ken ta po sotu nisa wa kaifa idha ji'na min kullum bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida liyan yala wula ya rasulullahi litin ka kema da aka talla amiyana kidal ummati shida sokam da sake zugo ki bote ki anti di shida dal ummazu mira kan an waye ne hasbi kallala ne tani ko shida shi larke ndika annabi da gonu di shida biyo dal ummazu dumin ya waji'na bika la ulai shahida Naam. Yawma idhin. La kamtunu bila. Itraqillah. Law tasawwa bil ard.
لو تسوى به الأرض ندار ما كذا دم شيء دم برد يا ليتني كنت ترابا وانت انكويرا يا يمبو ثم هل شاهد يلا وجئنا بك على أولى شهيدا نار ما كتتي انك يمبو كان توتشي نسي إذا الأمة بندانية يا تواشيشي توتشي فدم وين توتشي نسي ندا باتاري لما بين يكفر دما أما وين توتشي نجيو دال أمة مؤمن دم شهيدا وسونيا كوباكم كوما خيلو حسبي mon cheikh bien katabu na al i'tirad i'tirad yel ka bayin bajiyat bajiyat to ashirin kenna ne tun ma ga zan to ashirin ke safu ne ka an wannan kwalinjaya una an ko yi kenta lan yoyne anda kwalinla babu suni sai kullu sufa wa minan nas ma wallahu an kalimatu allati kana alaiha biula ehe kullillahi al mashriq wal maghrib ehe yahdi man yasha ila siratin mustaqim to to kana yani onaki alkiblo yato akai to asri yarma ya fa lo mashi banya bonchu amawo dan yan ganna nan won ganshe duniya ya ngozo antuna kayyanta ba question la wula kabiyo kam ka nan won wa biyo kan ta takan kowa ko yana wa ma ja'alna alqiblata na'am wa ma ja'alna alqiblata allati kunta 'alayha illa lin'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala سؤالهم ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها question من الله نعم ما ولاهم قبلتهم التي كانوا عليها question من الله ما ولاهم توك انسان و وما جعلنا القبلة التي كنت عليها الا لنعلم بندا كار بيت المقدس ما فشيشي لزغو ba pum ya pum min kan la chenye tlab makka la wan la kaaba kabi atawra funi nu unta uti kana madina onan chenye pus baitul maqdis sahabi la kala la makka kabi ya tita fa amma yambo na man chenema eh eh illa lin'lama man yattabi'u ar-rasul tubulata nya bayan dola nabe una la shebin nya dola yauda wadan funi ne banu isra'ila dan funi mimman yanqalibu ala aqibai kace bayan zafi kan malakin zuwa وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله هل يكون يتو أشياء كان يتو أتو كبيرة كتبسفم أنت نربا بلا ملغن دولي بيت الكعبة أما دي إلا الذين هدى الله فأشينا ونن شيب كتري أنت با إيمان الله بان ونن كفا يتو أتو أنزا أنت با أكون بلا ملغن كعبة بلا ملغن أما بان كإيمان بيما يكا بقال بوسا كبول الله بيوكم لتنن وتنن أما دي وما كان الله kana Allah liyudi'a na wannan bayan yatuma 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 tun suma na wannan ba saka afalan yore wato ne ban yela lama munafisin wannan yin so ayi todun wannan ban ki alqibla kurgulan la banda tunda fusurin kware bet majiga shebara kila ne wannan ban banan la shara ma don ibalan kanan ba amfadi alqibla palwa Qur'an wayna wa ma kana Allah liyudi'a imana banda yin da sama fusu yinin kware in faka ba ان كبيت المدس بمربطه ما ابيان بشي المراد وني يني نن وني يني بوسن بما ناوني ككن لا انكن او منبل انكن ما وما كان الله ليضيع ايمانكم ناون فلان وين ينكيت مك ابا يوري ان الله بالناس نوناوني لا رؤوف رحيم ناون يلان وين يسوزوا دانا بوزوا دانا يسرى زنتي دادم زن زاكي نرى تقلب وجهك في السماء الحمد لله رب العالمين الوقت سبقا قائدا الشيكة التاسي 20 لغمين دي بيشنا بينا نقبل ما وانتاس كبيرين تنموا وانياني نغمى الله وانياني نغمى لنك يلما ايكا مبكا وميلابي لكالكالا بطنزالي نشيتواني نيلوما شيتوان الله بيكا شيتوان الله nawo yana lomma wato wanda zan zashi shi sun bunu sa'am isma'il tamshi anna annabawan yanzu wancan tunan alkauli
nkorogu karya na onin yalu nu korga isma'il nu testum binya o imani madal iman kumarun wa kashitwan dolu goba iya to nyine ibama wa zan kyan korga ne ka biwa bibilma na onto hankali ku pisir kuwa in lobro kana amburo yato ashe yalayi mafuni yalayi buna mafuni na on furo bima wannan fa annabi uban ya annabi amma dai kuma won kunye so ma amna usalihin salihun wana fashe shi amma dai wannan du'awa annabin du'awa ka bima sagan tu bama ka sheto an yanko su fune ku dole opis ku kama annabro kana on yala annabi annan wanta kana kan ibrahim ba bil haji ko yato bima wannan ne yato ashe ma zaki zanin bani yato ikin arafa kalabna idu arafa kalabna injana tidi tete ide ihadaya to yin kyamtin nan bi ma wanda ne shi ma zu ye ku yi mina na ye ku yi ya bayan fa ya duri ni gwanza ne man dole kafan gare jamarat jamarat filatan ya akaba kake an kalma bai shi ga nake kanya filguma wato wanda yi magan kiyan na farko la ku ji wanda dan lof shama wanda bulu lof shama ya isma'il yankiwa ibama mamar yin guwa ne to korge ko ila min baya won pusu ne na won pusu aka na won pusu ma ba ma mala yugo be mala yugo ko wi su ko gan lobo da pombuta ne to tamma kana won zan kan zale to ban kin haji zane ta tilala sha'ira ma ye fara ye bona lala to kin tilob da ku ga wode dukin ne dukin ne won yani lomo ma na wone duk war bushan yi loruma tun mu ar kugula ku sabde hajarul aswa ne ku sabde kan ya sani me kamal sani won yani ta mu anka Allah sabab dugwara sabab mun dugwara illa igwara yene kam da take fi inna ashara alhamdulillah rabbil alamin na wanda ta sugo eh to 20 na beba lillahi minhu wa ala wa akmal amin lirshani libani muhammad habibu فأصاب بذاك الهل تلينا وسيلة فيا هبذا منه لمن شاء أمدتا إمام لرسل الله بلا نبي عظيم الكادر بلا هلك مرسل يعلم به المرسل نتفلا وينغل فلله منهم وأعلى وأكمل أمين للإرشاد بلسان محمد حبيب بأسرار قلوب منبع فصال الندى فيضا وعمال شهدتا فصاص بذاك الكنينا وشدتا فيا هبذا منه لمن شاء أمرتا إمام لرسل الله بنعا وعودة به يتم الذكر الجميل ويبلغ الحمد لله رب العالمين الحمد لله نبي عظيم القدر بالحق مرسل نبي عظيم القدر مرسل بالحق وسط عصر سوية وعبول دنان يوري وكان نبي له على جنان المبوء النبي صلى الله عليه وسلم يتنين ونداغ بامنا حيفا داجي شان وينجنك ونربان يتابا مبادين باري كبير الله اللي بغي تاريخي يتوى دائما شيكا يشمبيني وسبول يوري هل نزنا na kubuna nabiyun azimul kadri woni annabun annabsuna won tu girma tafsiri mursalun katmuna bil haqq zan yamantu mun kan yadinul islam bil haqq dinul haqq yu'allu bihi lala namma tum muzkana tiflan kunan yalabiya bakke ruma sunne ndiru dal barka yu'allu bihi bima la al-allu wan nahl wato kum sirsa kan ya safi filgo sirsa
nusa shaka ntiyam pasana anka bone nal wato ni tul ni mi to da kunya tambi hal shafu ne sa shaka kuma biela alhamdulillah tiyane tunan ma ya biela to annabi malasa ga sazanta da adam duniya za ta shafe yu allu bihi muzkana tiflan tamsha wanya biya nan yabi zaare ka wafin filu masu nake bon diru da albarka in wayana albarkar ka ne to za sake ba za sake azabiyar tarihi funa iyan kala annabi tarihi Ibn Abbas sayyidina Abbas Abu Talib dimmi hodina kumbi ha sha funa maka fanya rasa nongo maka yin yasa na pon buta sa suma yuna funa kan yasa zugu dinin ka satum yir maka yebe ka ka satum yin yalla wadu madan mala hojara nya ba su kuma na hal ka kubi kuma funi yirin jamna na wanta bani ma tun wanya ni washaka ta ba karma bayin yasa ba su ma su ma yakka don bi ma pesa pesa tun banne Udratin mi hanta patam shaka sanon bi war mi hanta pa ka Abu Talib yin zan wayina zuka yu allu bihi zan wayina samman ne yanda mana wone bi wada albarka Abu Talib upa soswa da madin adin na pun kan ne nan burbudira amma da kamidin nan wala dan tigra ba mun pun za ba zafin sura duwa ka kan kafin minanab Ibrahim da yan wa asfihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika ba gusura la bima bima ban do abiso an makafu ne duniya zadiu da amfani zugo ba gogo funa ko kamna yato afu ne ka ta mala bima Allah zo dan tana ka ba mara wari ma Abu Talib zan wono yina o yuna ga o ya do ma yuna ga Abdul Muttalib zan wonto al wonta ma ga ndu mana woni idabron wa yibinwa idabron wa ta suri ni ta ko bima da albaraka nu o paran don ka sama luna yu'allu bihi muzkana tiflan wa yunhalu unyala bamkir so masan diru da albaraka tun wanya biya muzkana tiflan muz to da sake min nawudin wanza muz tun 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 wanya biya halaku taka ne kauna diru amfani mafhum badu da amfani wannan ya biya badu da amfani kunaka duniya ya wazu wa kanu min qablu yaftaftuna lil ladina kafaru laula falamma ja'u ma arafu kafaru bi min qablu قبل ولادته فوي كما نبدو النبي وكانوا يستفتحون به بلا كارن دو انتر دو بنا مر النبي يوري كنا كدنا يا مزو دو بنا تسوري بالنبي المبعوث في اخر الزمان نفس ما ينا اخر الزمان تسوري ود البركه تمت نصر يا كذا زو كارن انتر با ونس ون ينا نبيا يعل به ببركون كما زو ينا سونا كان وانت بسا ها ود سانرا يا تو اشاي فانا ndilla wa annabi ka to ashayim ka to fa ya rasulullah in wanya lanwa sa so kyanti ya rasulullah bunnam na bunnam bunnam na za da dan din bun viya ne murini ci azanin halaka in gwanin ban sin in ya washa kan marti ka na ku zuba da ku na ku gunu ya allahumma aski ibadak aski nauni timi da al'umma timi da masaku warin yanku ba ni bayyina ndole sankule obilahu to wafu ne kar kabinet dam ka sama lu hakaba wala handu wala yakka gold ka dole sama ankule ka sagwa chu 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 hanu ma adare ka sala ndu andu anabi sama la yan tuduri lurni so lan ka sudwa kulan duan ku allahumma hawalaina la alaina nauni hawalaina sama kace mu kace mu aya kace maka ka tun yabi ne ka bayyana ka wanta Allah ya ka bar dole ka tannu kuna ka dole kunna yu'allu bihi muzkana tiflan wa yunhalu tun wanya bi ka bawo da amfani dibu marusur sa kuna ka bawo da amfani dibu halin wanka ne kana tannu bawo da amfani dibu albaraka mun ka bin nara afum ne yin wantu albaraka ma wani obiye ne yoko bulu yuna yanzu bana wani yoko lan cakar lan cana yasa wani karma amma da yan wantu lalan makami ma ngon biye ne o kira o makana rubu kana siya na'am na'am masha Allah bushin na wantu falillahi minhu fishin na walla antu dunya wa ukhra wani yan fa dunin bashin wantu la dizila mi lahiran walla ya falahiran bashin wato ba kuna annabin wannan kyanta sun da dam tare kitran fala hira karla mi kiyama da di mashar da wannan yinan la falun tun wannan kana wannan kika fiya gumiya anan wan bushe kan barakatu fi hayatihi qabla wujudihi wa inna wujudihi wa ba'da wujudihi
o kani kata diru da amfani ko tabbi na kadida ku tsaya labin na wasa kata diru da amfani in ce in diru da amfani lahira na wuke su ma sun ne na'am falilahi minhu zu pinches na won tuma aka zan bushe ta'ajjub wa huwa ala wannan dunga so kam wa innaka la'ala khuluqin azim wa huwa ala wannan dunga so kam wallahan fal wa akmal sifata wallahan fal sifatan funi sifatul kamal sakan mallafu hagare to zan yi annabin ya fale ta funi aminu li irshadi won kana wannan yamba zan da dan dun dosu ne nuna li irshadi al ibadi muahalu wato to zasu ke dosu ku biya annabin nuna wato ta malakh ida ta tawfik wal irshad yalan ban wako yale amma dai dinin ma dan biya na won sa ne to ban dosu ma zasu ke fin wonya ba zasu ke zugurana habibun on yana sumin yau na sumin la ta mala habib kamar masha Allah ta mala habib kamar khalil suma ibrahim alayhi salatu wassalam yana sumin yau annabi on yana habib habib won wana dibo din shin kabwa wuro bitun tamnu yala amma khalil sumin wana dimitin ka sumin ya sumne ka ya tawalta ba banda habib annabi yurun la ina sumin yau na wurin yau munabba'un kana wa musu arbun shi lakam bi asrari alqulubi mushe da mai suhuri ne iku yana ana gwale go yin ne palo ne za ta shafe insha Allah na isa fata biyo tun zan ko na isa fata biyo ta santi shawahid asrar alqulub yin kana na wa gware ana gware kunin yoga ne bun shi kan za ta shafe ka alfazaji kula da ausab fi'au ne tuban tuban anabda al'umma tuban wannan yana bushwa alhamdulillah na wuce to masani na wuce su da albarka alhamdulillah masha Allah masha Allah masha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ingilin bone abubakar nafar alhasan kanya ceo zanti war royal multimedia ne tukonyure intaha aitu war royal multimedia dinyala ne vashabantum ne photo tuma kafin da video tuma ta ai bor video viala kakana waroya multimedia tinyala ne vasha bande tale abor photo viala kakana waroya multimedia tinyala ne vasha bande tale de ba bande ngo tuma bantum le ngo tuma ai bor na amaga a documentary kakana tinyala ne vasha banyanta video viale ka aso balage den nga manga gom waroya multimedia she ita ha banyala ne vasha banyanta tuma ma ka aso balage na ambor le shamni be sha kam kayan nan kare da kullun yala foto ya ta insha Allah yin bom waro ya multimedia shi ta island borne anan wazo sun ka anin tale talan yala ne rasha ban marale ta ta tsum da tuma fam zan ka photographic polo da re para da konko ka talan nan da tin yala ne rasha ban nan un wuhre be ai mala bi ka zan ona tin yala ne rasha ya bayan zan pansin maliyo ko basa indiyar da amfani su habya ne dalan yala ne fosha banan graphic design ja ai kana tin yala ai bor ne a design a wedding card yala adamliya card ka kana na unga fara tin yala ne fosha banan to nan la ta ka so balge ja aku bor na nyati anto kana zao ja ya parece suel mazo amila bora anto lam bolti number shadam pa kwalban ma zurma daninya 0242987372 0242987372 0176 90 95 tenen ya war royal multimedia ma war royal multimedia tinyala ban tuta photo ganda tabentam kapoe edwar tema te dalfa munenya afaisham odela wale north east region barama insha Allah ta opang mangfuni ta ito lerete molongoma dan so na wonnan ma abarkan nan afaisham ni na won chertinan bangine na woni gulme o bulguto na won somtinan ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya rabbi ya allah ya witrun ahad
يا حي يا قيوم يا فرد سمت يا ذا الأولى والجود واللطائف والمنه الجسام والعوارف بالذات والصفات والأسماء والرتب السامية العلياء وبالتنزلات والدوائر بالحداد ثم بالمظاهر وبالمعاني الرائقات والصور وبحقائق شعونك الأخر بجاه طه حبك الكريم نبينا ذي الخلق العظيم بمن وصفته بوصفك الذي قد حار فيه عقل كل جحبذي بالبيت والمقام والحتي.